cikin sarakunan musulunci na Bani Umayya su kuma wanda suka yi a Andalus shi kuma ya auro wata balarabiya ƙauye wacce ta saba tatsar shanu kuma ta saba sai da nono. Sai da ta zo fada katafariya ana gaisuwa ana komai da bayi ana binta da kayan alfarma, ranar sai ta rikice masa. Yaya ta ce ba abin da nake sha'awa a duniya banda sai da nono, shi nake so. Ko me za ka ma in ba nonon nan naje na zuba ƙwarya aka kewaye ana sai ba ni ba ka bin ba. Sai ce ba komai. Nan da nan aka samo ƙwarya aka tanadi nono aka nemo bayi aka fidda wato kasuwan nono a cikin gidan sarki, aka fidda wata nahiya aka ce kasuwan nono ce, ita aka bata ƙwaryarta aka bata kata, sannan aka kawo mata tardi aka ɗora ƙwarya akai aka kawo kata aka bata, aka kawo ludayi, sannan bayi kamar 20 su ma aka jera su kamar layin 'yan nono, aka toro bayi da kuma matan masu mulki da na gaban wato na fada wanda suke na gaban sarki duk aka turo su kowace da ƙwaryarta da gora da kuɗi. Aka zo aka shiga layi, wannan yana turere ne, ni ba a zuba mun ba na kaza nake so ta zuba wa wannan, ni ba a zuba mun ba na kaza ake so. Ta wuni tana sayarwa, sannan sai hankalin ta kwanta ce to an gama da wanta ce shikenan. Sannan ranan ana zaune sai ta ce ita fa akwai wata al'ada da suke ta kwaɓar laka, kwaɓa laka suke irin ta kududdufi, ta kwaɓa a kwaɓa kamar ne mai kwaɓa ƙasa ike. Nan ma haka yasa aka kawo ƙasar, aka kuma kawo sirare aka hada da za'afaran, aka ba ta dama aka turo mata bayi ta kwaɓa ƙasar ta yadda take so. Ta gama san ta koma gida ta yi wanka ta sako kayan sarauta kuma ta zauna. To kaga wannan ba a takasiri akan ba ta haƙƙinta ba. To mai kunya yana jin nauyi a ce mai tarsa bai ba ta haƙƙinta ba, ya tauye ta. Wannan bangare ɗaya kenan wato na zamantakewar iyali. To sai zaman tare na al'umma. Annabi alaihi salam yake ce mana addinin musulunci wato tambarinsa kunya. To in an zo zaman tare ana nufin ga gida can ga gida can ga gida can, unguwa ta tashi sannan gari tashi. Akwai ɗabi'u, akwai halaye, akwai al'adu, akwai buƙatu, akwai maslaha iri-iri. To a zaman musulunci dole a samu kunya, akan kunya ake gina wannan. Ita kuma kunyar farko abinda ake samu shine iffa shine kamewa. Mutum iffa wato zamantakewa ta zama kowa ya kame tsakaninsa da mahalicci, shine inda ubangiji ice ya hana sata, ya hana shan giya, ya hana alfasha, ya hana zagi, ya hana la'ana, ya hana ƙarya. To iffa shine mutum ya zama yana jin kunyar Allah a ganshi yana yin wayannan. Iffa kenan a ɓangaren mutum da Allah. Sana a cikin iffa ubangiji ya ce yi gaskiya, ubangiji ya yi haƙuri, ubangiji ya ce yi zumunci, ubangiji ya ce yi sallah, ubangiji ya ce yi alola, yi haji, yi zakka, yi azumi. Wannan mutum yana jin kunyar Allah a gabaye ba. To iffa kenan a dangane da mutum da Allah. To dangane da mutum kuma shine iffa a samu bai sa idansa akan abin da Allah ya mallaka ƴan uwansa ba. Ya zama da duk abin da suke da shi ya sa musu ido, ya shiga cikin sa'idinawa, duk abin da suke motsawa yana kallo, yana lissafinsa, yana jin haushi. In dan uwa ne yana cewa muna da dan uwa mai kuɗi muna fama da wahalhalu, to ya mai da shi Allah kenan. Allah fi kowa arziki mai baka talaka, balle wani dan uwanka. Saboda haka iffa shine ba ruwanka da abin da yake hannun mutane. In Allah ya buka musu shi kenan. Saboda haka babu hasada, da abin da wani yake da shi ba za ka yi masa hasada ba, ko me ya samu Allah ci gaba da ƙara masa. To ita ce iffa wannan. Sannan mutum ba zai dinga roƙe-roƙe ba kuma zai karɓi abin mutane don yi musu mugunta bai lalata, ko kuma ya karɓi abin mutane ya ƙidawa da shi. To wannan ita ce iffa wadda mai kunya yana jin tsoron a ce ya yi haka. Akwai mutumin da aka samu yana aikin gona,
masani ne na harkar inabi da tufa, wato a harshen zamani sai ce botanist ne shi. Aka ɗauke shi a Baghdad yana aiki shekara 5 yana aiki a gonar. Ran nan aka zo da wa'yansu masu ciniki za su sai inabi mai yawa, za su sai tufa mai yawa. Sai mai gonar ya kiransa ya ce ina so ka nuna min ɓangaren da ya fi zaƙi a inabin da ɓangaren da ya fi zaƙi a tufa. Kagan yi nuna masu yi tashi nan zai kai su ta saya su ji daɗi don a sai kayan gonar gaba ɗaya. Sai ce ai ban san inda ya fi zaƙi ba, wala a inabi wala a tufa. Ya ce saboda mai, sai ce ba wannan ka bani ba ka bani dama in ɗanɗana wani abu na ji ba, dama da ka bani aiki ka ɗauke ni na raya su, kuma shi na yi tsawon shekara 5 bai taɓa ɗanɗanan wani abu ba. To ita ce iffa, ya kame bai sa hannunsa akan wani abu ba. Wani saurayi shi kuma ya shiga gonar wani da la'asar, sai ya saka hannayensa a aljihu ya dinga zaga gonar, ga fure iri-iri, ga 'ya'yan itatuwa iri-iri, ya shiga wannan layi ya fita, ya shiga wannan layi ya fita, ya gama kaf. mai gonar ashe yana sama yana kallonsa, har sai da ya gama magarba ta ko zai fita, sai mai gona ya sauko ya ce samari na ga ka shiga gonan nan duk ka gama zagayawa, ko hannu ka sa ka tsiri ko da wani fure ba kai ba. Sai ce ai ba nawa bane, yasa na sa hannu na aljihu, ni kaina zuciyata zan ji kunya kaina da kaina na sa hannu tsinki abin da ba nawa ba. Wannan ita ce iffa wadda zamantakewar musulunci akanta ita ake. Bari ba mu misali namu na ƙasan nan wanda da muke ciki. Da idan mutum ya ɗauko dila ta atamfa ya shiga tsakiyar kantin kwari, in ya fasa ya ɗebi abin da zai iya, wallahi zai bar sa a nan gurin ba tare da ya bar mai gadi ko ya gaya wani ba. Haka zai dinga ɗiba na kai har ya gama kwashe gidansa, ba makalukin da zai sa hannu ya ɗauka, saboda iffa da mutane suke da ita, ba za su taɓa ba. A nan Kano marigayi Alhassan ɗanta ta Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara wa gidansa albarka, Allah ya ƙara zuriyarsa albarka. In ya tashi kuɗi ake zubawa a cikin, wato a zuba kuɗi a cikin tifa, sai a zuba tifa kamar 12 a ƙofar gida. Idan aka tashi aka tafi gurin masu masu cinikin gyada a ƙauyuka, kowanne cikin dare za a je a juye kamar da ake juye ƙasa a tafi, ko salama ba za a yi masa ba. Sai da asuba za shi masallaci zai fito ya ga kuɗin, kuma ba zai taɓa su ba sai an yi sallah an gama, sai ya dawo a kirga kuɗin. In an ga short ta tabbatarwa ne ya ɗauka ba, a lissafi aka kuskure, sai an samu oba a wani guna ɗauko a damarsa da shi. Da haka ake.